Assalamu alaikum jama'a, kun san abin namu da yawa ike yau kuma da so entertainment limited yau mun kawo ziyara ne zuwa gidan gajiyayyu kuma akan kira gidan mahaukata na garin Karaye da ke cikin jihar Kano. To mun samu labarin irin halin da suke ciki da bangaren gine-gine su, gwamnati dai na kokarinta. To bayan haka kuma kuna ganin su dai ga sanan jama'ar da ake so Allah da a taimaka mai ɗari mai kwabo. Duk abin da aka ka kayan abinci ne ta hannu na Allah da ba matsala, kowa kun san da na saba zama a tsakiya wurin taimako. Tabarmi ne, tsintsiya ce, kayan abinci, kuɗi ne da za a duk samu dai a fita aka rufa musu asiri. Nan mata ne zalla, gidan gajiyo mata zalla na garin Karaye. Wayannan ma'aikatan su ne, ga su nan ma'aikatan ne da suke lura da su maza da mata. So gashi alhamdulillah ya kawo muna neman taimakon ku. Kun ga yanayin halin da suke ciki. Duk suna buƙatar duk abin da idace, ba sai an bayyana me ake so ba. Taimako kuma baya kaɗan baya yawa, ga su nan. Sannunku. Ba ni goro. Allah zai rufa asiri, ku yi hakuri kun ji? Zan ba ku je ku matsa daga can. Yawwa hannu. Yawwa zan ba ku. Kowa dai ya san uwa, mace uwa ce. Kuna gani dai yadda suke bayani ko?